ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Inda ya kanki ne za na tura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki dai don ki zo na kalle kikin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi kare ta kin bani ta kira lasa, inda ya kanki ne na yi nisa ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu kauna rikicin da na yi nisa, babatin na fasa ko za a ce nan ba da raifansa. Tsarin jibin ki daidai ne ya kama zuciyata ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki zo mataki ne. Ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna, ga ki da badali ne za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina, dan yanzu na zamo ya mafatauci mai bidar gurin kwana. Na kwallashe ladan sanar da iyamar ya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciyar ta bar yawan kuna. Kowa da nasa amani ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada so ki ce cikar kuna. Komai